daga yanzu in za ka yi baki ka danga sanar da ni. Manya irin ku kun fi karfin ku ci naman kaza. Allah ya baka sa. Allah ya taimake ka akan wannan yaƙi da za ka yi. Wait, aka ce wait. Ka bude gilas aka ce. Ana ce maka magana, ka dan gidan uban waye da ba za ka bude ba. Dan gidan uban masu garin ne. Kai wa? Eh. Barkon sa. Kai baka san waye wannan ba? Waye shi? Dan gidan gwamna ne fa. Wai me yasa yaran ku wani lokaci ba su da manas ne? Oga ba sha ku yana. Sorry sir. Sorry. An shi wannan. Thank you sir. Za ku buɗe min hanya. Akwai motocin jam'iyya da za su biyo bayana. Akwai aikin da za mu yi. A fito lafiya sir. Hormones are chemical substances produced by the specialized enduring glands secreted directly into the blood, where they move to the different parts of the body to perform their actions. Safarau, me ke damin ki ana explanation a class kin yi shiru? Magana nake miki. Maza ki je staff room ki jira ni. Ba yi dole a canja mun gaji. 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 Ba yi dole. Malam me za ka ce dangane da wannan zanga-zanga da kuke gabatarwa yanzu? Wasu muke mu janyo hankalin gwamnati ne da janye wannan furar wa sabon malaman makaranta. In haka ba adalci bane wannan. Wannan ba adalci bane wannan. To amma sai aka ce ai wato gwamnatin da ta gabata da ta dauke su aikin ba ta dauke su akan ka'ida ba, sannan kuma ba ku da wato takardar lasisi ta shaidar koyarwa. In ji ubanwa ƙarya ne wannan, ba adalci bane. Gwamnati ta shigo da siyasa cikin lamarin ne. Sakamakon cewa me yasa ba kori ba sauran ma'aikatan ba, sai wayannan tsohon da sa bai sa kore su ba. In haka ba adalci bane wannan. Dole a canja mun gaji. Ba ma yi. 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 Ku saurara. Ku dakata da kanan saurara. Dole a canja mun. Hukumar 'yan sanda ba ta goyon bayan wannan zanga-zangar da kuke yi. Muna umartar ku da cewa lalle ku koma. In kuma kun ki za mu ɗauki tsauran mataki akan ku.
ya excellency. Chief Detail. Fitan nan da aka tsara za a yi yana da kyau a janye ta zuwa wani lokaci. Me ya faru? Bismillah. Wato ran kaɗe akwai matsala ga fitan nan za ka yi yau. To me abin da ke faruwa mutane na nan sun yi cincirin da kofar gida suna zanga-zanga. To yanzu Chief Detail idan jama'a suna irin wannan abin sai a ce kullum ba dama mu fita mu je mu aiwatar da wani aiki. Wannan gaskiya ne. Sannan mun samu security report cewar idan ka fita akwai yiwuwa a jefe ka ko makamancin haka. To kaga Chief Detail gidan gwamnati ma ana ɗauke wuta. To ina ga sauran jama'ar gari ta yaya za a yi samu wuta? Ranka yaɗe yana da kyau a sabanta janareto na gidan nan a kawo automatic. Chief Detail babu zancen gyaran janareto. Tashi za a yi haikan tukuru a yi tsayin daka lallai sai an gyara wutar lantarkin garin nan. Ta yaushe za a ce sai an gyara to shikenan mu muna da janareto sauran jama'ar gari fa. Wannan gaskiya ne. A shirya mitin na gaggawa ta kwararru a harkar wutar lantarki domin mu shawo kan wannan matsala. Yassa an gama. Yawwa maza lallai a shirya a yi shi cikin gaggawa. To ranka yaɗe insha Allah. Yawwa Safara'u, ina jin ki me yake damin ki? Magana nake miki kin yi shiru Safara'u. Malama mahaifina ne ya ce zai min aure. Batun karatun naki kuma fa, ke da burin ci gaba da karatu, yanzu idan aka ce za a yi miki aure, ai an dakatar da karatun naki. Ni ma haka na ce ba, amma shi ya kafe wai shi aure zai mu, kuma ni karatu nake so na yi. Ya isa Safara'u, ki daina kuka. Insha Allah zan je gidanku, zan samu mahaifinki, za mu yi magana da shi. To. Ɗauka ragowar ruwanki ki wanke fuskarki, ki daina wannan kukan. Komai zai wuce. To. Yau wa Safara'u, kar ki kuma bari abokanan karatunki su gane kina cikin damuwa. To malama na gode. Yau wa Safara. Kana nan? Sannu sahabi. Yawa Mansur. Wai sahabi ya aka yi abin da ya kasance haka ne? Wallahi na faɗa maka, na je wajen nan ina hira da wani mutum. Kawai ban ankara ba wasu 'yan sanda sai sun fara harba tiyagas. To kuma ka san ba zan iya juriya ba. To shine ba na saka direba ya kawo ni. To ai hakan ma da kai ko? Ka yi kyan kai. Duk da cewa duk da ka bar wurin hakan bai hana asman ka tashi ba. So ina ganin abin da za a yanzu ko kawai ka tafi gida ka je ka huta. Saboda duk interviews din da ka kawo na kwashe su. Kuma ina ganin muna da enough content da za mu iya gabatar da shirin ba tare da ka sake wani sabon recording ba. To shikenan. Barin zo in tafi din. To it's okay. Eh. Sorry. Sai na fito. Ni barin koma studio. Okay ta. Ga ku yi sauri idan Allah mu je mu same shi kai. Malam. Malam ina kwana? Lafiya lau, ina gajiya. Malam magana jarabawa ce ta kawo mu. Ha, ai tuntuni na ga mun gama magana da ku. Abinda na ce ku kawo shi za ku kawo kawai. Ko ba haka ba? Ina gajiya. Safarawa an zo kenan? To madalla.
yanzu mun gama magana da Rakiya, ki samu Rakiya za ta miki bayanin komai, kin ji ko? Rakiya sai ki samu ki mata bayani. Ta. Lokaci ya ƙure mu yanzu, sauri nake, kun ji ko? Zan je hukumar shirya jarabawa ku ne yanzu, kun ji ko? Zan je na ga me ake ciki. Safara'u sai ki same ta. To madalla. Yawwa. Ki, wai me malam yake nufi ne? Ke magana jarabawa ce fa. Me faru? Ba abin da ya faru cewa yin mu kawo 5,500 za a tsarge mana jaraba ga baki ɗaya a bamu. 5,500? Yi mana. Ni fa babu ruwana. Karatun da na yi ma kawai ya ishe ni. Ba zan ɗauki wata 5,000 in bada ba kan wani cin hanci. Ku da kuka ɗaura kanku can ku je ku ƙarata. Kai? Tab ɗin. Aiko wallahi kina tare da wahala. Kuɗi zan bayar tsarge min jaraba ga baki ɗaya a bani. Wallahi. Kun ga dan Allah ku zo mu tafi mu rabu da ita. Kila ma rabban ki faɗi ne kamar yadda kika faɗi a kwalafai. Hai, malam, ganin ka dan wiwi ne wallahi. Wallahi yallaɓai ban taɓa shan wiwi ba. Shekara ta 15 na aiki. In mutum yana shan wiwi ko kwaya in na gan shi sai na gane shi. Wallahi na rantsi da Allah yallaɓai ban taɓa ma'amala da ita ma balantana sai da ta. Wannan ina ka ɗauko shi. Wannan tashar magajinar na ɗauko shi. Matsiyata kawai ba abin da za a samu. Allah ranka daɗe, excellence, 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 welcome sir. Allah ya taimake ka. Ofisa. Allah ya taimake ka. Allah ya saka fa haka. Allah ya saka fa haka. Allah ya taimake ka. Ofisa. Allah ƙara girma. Damuna bace mugunta. Ga wannan. Ga wannan shi maka ban abokin aikinka. Shikenan an gama. Godiya yake sa. Godiya yake. Ka lafiya. Ka lafiya. Ranka daɗe, wannan wallahi yana wuta a garin nan. Hannunsa haka yake. Yes. My boy. Tun da muka fara wannan harkan ba mu taɓa samun asara ba. Kaya yana zuwa inda ake so ya je. Ai ranka ya daɗe dukkanin kayanmu mun tsira da su. Very good. Yanzu na san na samu abokin harka. Wannan harkar da kake gani idan dai za ka riƙe ta to wallahi baka da matsala. Rufin asiri ka same shi. Na zuwa. Me kyan ce? Bari na zo na sallame ka kan na bata ma lokaci. Ka ban account number ka. Idan na sama kamar miliyan 1 account, ai ta isa ka sha iska ko? Dan kai dai har da iskoki ma. Ba na account number. 30 99 56 50 40 Gulf Bank. Okay. Suna kwanci account ɗinka. Kuma abinda zan ƙara maka shine. Godiya nake ranka ya daɗe. Kaga wannan motar? Ka ajiye ta as official mota a wajenka saboda ayyukanmu. So ka kula kamar yadda dai na gaya ma.
Naira mai sa ɗan masu gari ya zama bawa. To ina jinki. Malam Nura, gaskiya yarinya ka Safara'u yarinya ce mai kwakwalwa da kuma kokari wajen karatu. Kowa yana yabanta a makarantar nan. Bai kamata a ce za a katse mata karatunta a ce za a yi mata aure ba. Waye ka miki? Waye faɗa haka? Da wa aka yi? Abin da nake faɗa ni a nan gurin magana. Yara nawa ne nake gani 'yan makaranta ne su. A ji a ɗauke su a kai a yi musu aure. Ko su ci gaba da karatunsu. Haka ne, amma dai Malam Nura. Ba amma a cikin wannan magana na gaya miki. Ita kanta ma bata wuce haka ba ita ma kanta Safara'u. Ko wani ko in an ce za ta ci gaba da shi za a yi magana za a ce a'a ne? Ha? To, shikenan Malam Nura. Na gode, ni zan koma. To za koma? Da a gaishe su. Za ki tafi? Sai an ji. To sannu. Na. Sai an ji. To madalla. Yaya? Akwai magana? Kina da magana? Masu zanga-zangar waɗanda aksarinsu sabbin malaman makarantar da aka ɗauka ne sun nuna fushinsu ne lokacin da gwamnati ta bayyana soke takardar ɗaukar aiki da tsohuwar gwamnati ta basu. Sai dai wakilanmu da ke wajen sun samu tattaunawa da wasu daga cikin masu zanga-zangar. Har ka gama cin abincin ne? Dalla ina so in kalli wannan labaran. Ita kuwa gwamnati a nata bangaren ta ce ba za ta mayar da malaman aiki ba saboda an ɗauke su ne ba bisa ka'ida ba. Wato a ta ko'ina wannan gwamnatin kokari take sai ta ci gaba da yaƙanmu da ni fa take. Waɗannan fa irin mutanen nan ne da muka ɗauka sati biyu kafin mu bar mulki. Kin gane irin mutanen nan ne da suka yi mana aiki a jam'iyya har aka gama gwamnati ba samu komai ba. Shi ne kusan ƙarshen zamu bar mulki muka ba su aiki a matsayin malaman makaranta don samu ayyukan yi. Kin ji wai a halin yanzu su ne kuma ta kora. Ai shi yasa na ji gashi nan an ce wannan yau gaba ɗaya zanga-zanga suke. But daddy, na karanta cewa gwamnatin baya ta ba wa unqualified people offer na teaching. Shi yasa present governor din ya ce gaskiya lalle sai an bincika. Shut up Salma. Me ke nufi? Kina nufin ban yi daidai ba da muka ba su aiki a matsayin malaman makaranta? Ba haka nake nufi ba daddy. What I mean is, mutanen da aka ba wa aiki ba san me za su na koyarwa ba. I say shut up. Ai abin da nake gaya maka kenan. Yarinyar nan kwata-kwata yadda ka san ba mu muka haife ta ba. Kai wannan yarinyar kaman yaƙar ba ma kama ba, yaƙar mu kawai take yi. Salma, yes. I am highly disappointed in you. Ina ruwanki da abin da su koyar. Waɗannan lalatattun makarantun ba gwanda a ɗan ba su mutanen da za su ɗan taimake su ba? I'm sorry, Dad. Ai ba za ta taɓa ganewa ba, ba za ta taɓa fahimta ba. So kuwa kawai. In Allah da tun da wa'annan suka fara zanga-zanga, ka san ba za su ɗaga musu ƙafa ba. Chama, wannan abun na za mu kai shi ne, bai mana yawa ba? Ka ci abin da za ka ci ina da kuɗi. Har da banza. Hey, Flimsy, what's up? So ya kake? Fine wallahi. Da Allah an ka gama ina son ganin ka. Okay, no problem. Ki jira mu ta can. Wayya, na ga yau kawai you are in a like kawai irin mood ɗinka ya canza ne. Me sirrin ne? Na ga kawai sai kashe kuɗi kake yi. Ina da dola a Abidjan. Da ko tsohon ne dan fara sakin maraba ne. Allah, wannan tsohon zai fara sakan min ne? Deal ne da wani don. Na samu kuɗi. Are you serious? Seriously. Don. Ina da dala. Oh boy. Oh boy. To, Alhaji,
wannan deal din da ake yi ka ci abin da zaka ci. to guy ni ma dan buɗa mun samu in shiga business ɗin ni ma dan samu dollars ma. Abokina kakka damu muna tare. Ka kira Dino ya kai ma babes. Ni yanzu ya kai mun su suna can Alpha International Hotel suna jira na. To ka gane ba? Su Flimsy suna nan bai kamata a ce na bar su haka ba. To kai ka je can ni kuma zan tafi da su. Baba dama ni na gama da su ba. Za ka yi using din su wallahi. Fresh. Baba you bad. Fresh. You bad. Kai? Abba John. Jama. Abba John. Jamo. Don't worry my guy. Anti Salma tun. Na tafi. Rayya! Rayya! Yanzu Rayya saboda Allah a nan daman kike ije minti? Me ya faru? Na shiga uku Anti Salma amma dai bai kona ki ba dai ko. Ki ya haƙuri so nake in je makaranta. To sai ki je ki haɗo min wani. Ha'a. Me ya haka? Baki yana bin layi a nan bane? Ina ruwa da layi, bani da lokacin ban sa matsa mu wuce. Kanina da Allah sakin bi layi. Kin ga Hajiya, dole sai kin bi layi. Ke Asuwa, je ki can. Baki gane ni bane? La, ki ce ta ranar nan ko? Wallahi ni ce. Dama ina neman ki. Dama ranar nan ba na ce miki an siya min resort ba? Haka dai kika ce. To wallahi dama ƙarya nake yi kawai dai na faɗa ne. Yawwa, malam. Ka gane ni? Yar gwamna ko? Dama kai ma ranar nan na ce maka an siya min resort ko? Haka yi ka ce. To dama wallahi ƙarya nake yi. Kun ji ni da munafukai to da ku nake yi? Sahabi? Yes, na ce ba dangane da wancan aikin da kai? Gaskiya mun samu a lot of issues da wannan audio da ka dauko, akwai noise da rumble. Ni ma wallahi yanzu nake ji a cikin nan. To, ka san menene problem din? No. Kwanakin baya akwai wani program da muke kuma an samu da same matsala. Kuma hakan ya sa an ta sunutu daga management. To wannan shine dalilin da yasa nake ta tunani. To amma yanzu kai ya kake ganin zami? To. Matsalar kaga dai wancan abin da ya faru ya riga ya wuce balantana mu ce ko sake koma za ka kaje ka sake recording. Warai kuwa. To. Akwai wani software da nake da shi akan wannan system din. Okay. Na ganin we have to try our luck. Wataƙila ba mamaki zai iya. Okay. Zo mu je nuna maka gani. Okay, to ba da mu. Mamaki.
Allah da waje. Hello, Studio One. Sahabi, muna tare da shi. It's okay. Ka ji wai kana da baki a reception. Baki kuma? Haka dai suka ce. Okay. Bari je din to. To shikenan ba damuwa, ni barin ga me zan iya yi ko? Sai ka gama din. To shikenan sai ka dawo. Wannan kuma malam yayi kyau ko an gaya maka wanne na ji a ungon ya dauki ni yayi bala'in iya daukan hoto kin ji kiwa mun karamin hoto sai ya kama wannan malam to me yasa mu wannan hoton duwa fa kalli bakin kamar birenya malam wannan fa ake yayi kin canza kin kama fita mu daga ofis fita mana a'a ranke daɗi yau ke ce a gidan namu Ni ce mana, ba ka ɗaukan wayata ba? Ka manta da ni? No, wato ba haka ba ne gaskiya. Kin san yadda yanayin aikin namu yake so hakan ta sa ko da yaushe kuna cikin aiki so in fact yanzu ma dai squeezing ne na toho suna can suna aikin. Oh, ok. Ƙorata ma kake son yi kenan. No, kin gani kamar yadda na faɗa miki kawai dai irin in san samu ne yanzu zan so a ce mun je waje mun yi magana. Wato wannan shine dalilin da yasa na yanke wannan shawarar duk da na san wato Salma ba za ta yi miki daɗi ba. Sahabi, amma kana ganin wannan shawarar da ka yanke ya dace? Haka ne, Salma ni ya dace da ni gaskiya saboda musamman in kika duba da wato gidan da kika fito da kuma ni gidan da na fito. So what? Wannan ai ba matsala bane. Matsala ce mana, babba ma kuwa. Saboda yanzu ba dan Allah ya kiyaye ba da pistol bindiga fa biyo ni. Da yanzu sai labari na. Haka ne. Shi yasa nake son ka bani second chance. Insha Allah na ma alƙawari zan gyara. Bros, ashe kana nan? An sai wallahi. Ka san dukkan offices din nan ba inda ban zagaya ba neman ka ban same ka ba. Ka san fa muna da aiki ko? Aikin nan yana da yawa. Na sani. Kai hakuri. Salma, wannan shine Mansur amini na ne. Tare muke aiki da shi a tsohon gidan rediyo. So korar da aka mance ba ta yi mai daɗi ba shine shi ba sai biyo na muke. Oh, sannu fa ya aiki? Aiki lafiya kalau ya naki? Alhamdulillah sannu. Yau Mansur wannan ita ce Salma a gidan tsohon gwamna Bawo mai kada. Ok, ikon Allah. Sannu fa. Yauwa, sannu ya naki aikin? Ya lafiya lau. To madalla. Abin da za a yi, tun da ke ranke da ɗici ko? Allah ina neman alfarma. I hope ba zan yi laifi ba. Aiki ne da mu da yawa akan desk. Ki dan bani aran shi da Allah na waɗansu 'yan mintuna. Ba matsala. Ok bros, ni zan koma ina jiran ka. Alright, so sai na shigo yanzu zan shigo. To shikenan. See ya. Alright. Sai na fito. Ki gaida gida. Aha, bye. So mu je raka ki ko wajen mota ki saboda kin ga ya zo kai kuma ya kuma dawo a karo na biyu. To shikenan mu je. Alright.
Me ya haka? Yayi na ɗaukan hoto zaka zo ka shigan min. Da Allah matsa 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 matsa. Malama tunda kin gama daukan hoton bari in dauki mota ta ko? Ban ma san motar ka bace ai shi yasa. Kuma ka san ma menene? Motar ce irin ta ɗaya sak da na gidanmu babu wata bambanci shi yasa na ma dauka a jikin motar. To aikin dau hoto gashi ko kudin daukan hoton baki biya ba. Baka san ko ni wace ce ba ko? Ai ni a gidan gwamnati. Gwamna? Wani gwamna? Bawa mai kada. Okay. Tsohon gwamna za ki ce min. Tsohon gwamna. To ni dan gidan sabon gwamna ne, Mala Adamu. Mai ci a yanzu. Salma, tsaya daga nan. Daga ina ki haka? Daga ziyara nake. Daga ziyara? Da rana tsaka? Wannan wani irin ziyara ne? Kuma kika tashi kika fita ba tare da kowa ya sani ba, kuma ni ma baki min magana ba. Ki haƙuri mama. Wallahi na je gidan rediyo gun Sahabi. Salma, Sahabi fa kika ce? Wani irin kunnen ƙashi ne da ke dan Allah? Shin ba a raba ki da wannan sahabin ba ne? Na ce ki haƙuri mama. Wallahi kaina ciwo yake. Ina son in je in wanka in kwanta. Hanya wannan yaron ku haka yi ba yarinya nan? Wannan sai dai aikin sihiri. Ni gaskiya sai dai ka faɗa min yaushe za ka zo gidanmu. Ai ni duk lokacin da kika zo a shirye nake da na zo na ganki. To, ka zo gobe. Amma in za ka zo ka siyo min wannan ice cream ɗin akwai daɗi. To ai ko kamfanin ice cream ɗin kika ce a kawo miki, zan kawo miki shi. Ni rufa min asiri, ni guda 4 ma ya ishe ni. Hello? Abba John. Wallahi na shigo cikin kwaleji ne. Har na samu wata BL. Kuna can ɗin? Ok, to mu haɗu a can ɗin kawai. Abba John daidai ne maza. Yanzu ina muka yi? Gida za ka kai ni. Daga nan ma sai ma ka ga gidanmu ko in za ka zo gobe. Sha. Me ka ce? Anu, da ce kina jin daɗin askirim ɗin nan. Kwarai kuwa. San da zuwa. Ya Fulani, ya naga kamar ranki a ɓace. To ba dole ba. Yanzu a ce yarinyar nan Salma ta zama mai kunnen ƙashi, yarinya ta zama mai taurin kai. To me Salman kuma ta yanzu? Salma fa tattaki ta tun daga cikin gidan nan ta tafi wajen wannan ɗan jaridan. Ya aka yi kika bata ta fita wannan kar? Ya za a in bata ta fita? Yarinyar da ban sani ba san da ta fita.
baka san ma wani bakin ciki ba. Babban takaici na da bakin ciki na shine yarinya na yanzu soyayya take da wannan dan jaridan. Ya kamata in ɗauki wani mataki mai tsauri akan yarinyar nan. Ina take? A'a kaga yanzu ka saurara ka yi haƙuri. Yanzu ka yi a hankali ka bari an jima sai ka je ka same ta amma kar ka je yanzu. Ka bar ta an jima ka je. Abincin ka fa? Ba yanzu ba. Aiman. Na kamar ƙarar motar mu. Ita ce yanzu nan za ta shigo. Sannu da zuwa. Aiman. Aiman. Nan da zuwa Aiman. Yawa Aiman. Aiman ga biskit ɗinka na siyo maka. Na gode. Mama, ya aka yi wannan Ismail Kalla ya shigo mana gida? Ya zan yi in hana shi ya shigo gida. Haba, ke kin san kuna da zuri'a tare da shi, kuma fa tsofan mijinki ne fa, kuma sai in ce da shi kai ya shigo gidan nan. Mama kullum da Aiman yake fakewa. Ya shiga rayuwata, ya takura min. Na ce ya bar ni, amma ya ƙi. Indatu, na san da haka. Ko dan rabon da ke tsakaninku da shi, ya kamata dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kin ga zan je in sha ruwa, kishi nake ji. Hello, Matawalle. Ina jin ka. Ina da matsaloli da yawa. Wace sabuwar matsala kake magana kuma? Ina yaron nan Sahabi Madugu, wanda ya taimaka gwamnatinmu ta rubuce? To, na gane shi wannan ɗan tsakon yaron. Shi wannan fa. Me yasa ke kuma? Wallahi shi ne ya zo gidana. Ban san lokacin da na so na ɗauke ɗan banza ba. Allah ya sa gawarsa yau ba za ta shiga ƙasa ba. Ya excellency ya aka yi haka? Saura kaɗan da na harbe ɗan banza, da an ɗau gawar banza an je an binne. Rigima kenan. Ban da Salma da gidaranci. Wai ta ɗauko min wannan yaron ta kawo min har cikin gida? Wallahi da na gan shi ban san lokacin da zuciya ta ɗauke ni na so na harbe ɗan banza da bindiga ba. Da na fasa mar kai ya tsere. Bawa mai kare. Kar ka ɗora kanka wannan nauyin. A'a, na san yadda zan yi da su. Zan tabbatar an ɗauke shi a ɓatar da shi daga bangon ƙasa baki ɗaya. Kowa ma ya huta.
ka rabu da su, ka ɗauke kanka daga lamarinsu. Matawalle, in kyale su baka ce? Yes, ka kyale su. Nan gaba za ka gane abin da nake nufi. Tashi zauna tsaye sai ka ci biskit ɗin ko? Yawwa. Gashi nan. Har yanzu dai kana nan da left ɗinka ko? Lefty. To ci. Da daɗi? Wai kai baban Aiman, don Allah me ya kaka gidan nan? Kin faɗi wani ɓangare na amsar tambayarki. Baban Aiman ya zo ganin ɗansa Aiman ko ya laifi? Adama kullum da wannan kake fakewa. Hindatu, me zai sa ba za ki manta da komai ba? Abubuwan duk da suka faru a baya ki manta mu zo mu gina sabuwar rayuwa. Ba don komai ba ko don rayuwar ɗanmu. Mu gina sabuwar rayuwa? Bacin har yanzu kana tare da waɗanda suka cutar da ɗanka? Wannan har yanzu zargi ne, kuma ba lallai ya zama gaskiya ba. Zargi? Hello? Honorable? Na'am. Daman karan motar ka nake ji a kofar gidan nan? Okay, to shikenan gani nan zuwa. Okay. Sai kawai zuwa ne ofis ɗinki da tarar ba kenan. Wallahi yau a gajiye na dawo gida. Ka san tun ɗazu muna ta mitin ne. Muna mitin ne akan yadda za a fito da program a gidajen rediyo domin a wayarwa da al'umma a game da wannan sallamar malaman da aka yi. Kai, wato lalle muna shan suka akan sallamar malaman nan. Abin ya yi yawa fiye da tunani. Ka san muhimmancin ilimi yana da kyau a rayuwa. Shi yasa ake dan dubawa saboda a san ya za a bullo lamarin. Hindatu, Allah ki zo ina son mu magana da ke. Ko ba kya ji? Don Allah ba minti ɗaya ina so yi magana da shi. Hindatu, wannan wulakanci ne. Ya za ki watsi da ni a ciki ki zo ki dinga kula wani ƙato. Hello works. To ya gajiya? A'a, kai fa ka ce ba guri na ka zo ba, gurin ɗanka ka zo. To me nawa a gidan na fito waje? Dakata mun da Allah. Ki sake tunani. Ki sani zaman mu ni da ke shine mafi ala ko don future ɗinki da na ɗan mu Aiman. A'a, ba dai future ɗina da na Aiman ba, sai dai naka future ɗin. Hindatu, to ki dawo cikin hayyacinki. Bai kamata ki rabu da ni ki bi mutumin da kika haɗu da shi a titi rana ɗaya. Dakata, idan za ka yi magananka, ka dinga yin magananka naka kai kaɗai, amma ka daina sa wani a ciki. Kuma shi isa manzan da kake magana a kan shi, shi ne future ɗin rayuwata ba kai ba. What? Yes!